بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على الفاتح الكاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. درسنا قوما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. wannan darasi namu na goma yana magana akan mahimmancin salati da falalar salati da girman salati a takaice. Allah madaukakin sarki yana wa annabi salati. Allah mala'ikun Allah suna wa annabi salati. Allah ya kira masu imani ya ce su ma su zo shiga su yi salati tare da salatin mala'iku da salatin Allah madaukakin sarki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man salla alayya marratan wahidatan sallallahu alaihi biya ashara wa hadda anu ashara khadayatin wa rafa lahu ashara darajatin. Duk wanda ya mun salati goma inji annabi, Allah zai mar salati goma. Ubangiji zai yaye masa manya-manyan kusakuransa guda goma, sannan Allah zai dora shi akan daraja goma. Salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a iyakance ladan shi ba, kasancewar Allah ya ce yana yi abin da yake kenan. Ya ce kuma duk wanda ya shi ma zai mishi, sannan zai sa mala'iku su yi mishi. A nan salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya sake cewa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na faɗi, man salla alayya marratan wahidatan sallallahu alaihi biha ashara wa man salla alayya ashara marratin sallallahu alaihi biha mi'a wa man salla alayya mi'a marratin sallallahu alaihi biha alfa wa man salla alayya alfa marratin sallallahu alaihi zahamat katabu bi katafi ala babil jannati. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya mun salati ɗaya Allah zai masa goma, duk wanda ya mun salati goma Allah zai masa salati 100, duk wanda ya mun salati 100 ubangiji zai masa salati 1000, duk wanda ya mun salati 1000 zai shiga aljanna tare da ni. Shine ma'anar zahamat katafu bi katafi ala babil jannati. Zai shiga aljanna tare da annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani malami mai fassara yake cewa, wa amma fadailu salati ala nabi fa azamuha salatu rabbul bariyati wa tafriju hammin wal qada'u li hajatin wa taysiru arzaqin wa asbabu rahmatin wa nurun bi qabrin was siradi wa mahsharin wa nasrun ala al a'da'i min ghairi usbatin. Wato shi salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babban abin sha'awa, abin mamaki, abin farin ciki in kai salatin Allah zai yi maka. Salatu rabbul bariyati wa tafriju hammin, salatin manzo Allah yana yaye bakin ciki, duk wata damuwa inda zaka wa annabi salati, Allah madaukakin sarki zai yaye maka wannan bakin ciki da yake damun ka da wata damuwa. Wal qada'u li hajatin, ubangiji yana biyan bukata da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa tafriju hammin wal qada'u li hajatin wa taysiru arzaqin, ana samun saukin samun arziki da yi wa annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallam yawan yin salati. Wa asbabu rahmatin, kuma shi salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sanadi ne na samun rahmar Allah. Sannan salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nurun bi qabrin, haske ne a cikin kabarin mutum. Wa siradi, haske ne akan siradi. Wa masharin, haske ne a filin tashin alkiyama. Wa nasarun alal a'da'i min ghairi usbatin. Salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dafa'i ne, yana kiyaye mutum daga sharrin halitta ma gabaki ɗayanta kaf. Wani maƙiyi kowane iri ne, Allah zai masa katanga ƙarfe da shi tare da salatin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna aulan nasibi yawmal qiyamati aktharuhum alayhi salati. Farkon wanda zai fara saduwa da ni ya ganni a ranar tashin alkiyama shine wanda ya yawaita yi min salati, ma'ana wanda ya fi yawan min salati sallallahu alaihi wasallam. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake cewa zayyinu majalisakum bi salati alayya fa inna salatakum alayya nurun lakum yawmal qiyamati. Ku kawata, ku gyara, ku inganta, ku kyautata mazauninku da yawan yi min salati, saboda salati na a gare ku ku dinga min, wato haske ne a gare ku ranar tashin alkiyama. Salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ibada ce da take babba, wanda Allah da kansa yana yi, mala'iku suna yi, dan haka ma bai kira kowa da kowa ba, sai ce ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah ya bar mu da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
wa ila liqa.